Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. A cikin wannan video insha Allah zan yi muku bayani akan yadda za ku dawo da quick setting na wayanku ya zuwa ƙasa. Idan na ce quick setting ina nufin wajen notification bar din wayanku kamar nan sama kenan inda yake dauke da su Bluetooth, Wi-Fi, data connection da sauransu. Wani zai iya tambaya ce to me dalilin sai na dawo da notification bar ko kuma quick setting din wayana zuwa ƙasa? Yes, za ta yi wa kana amfani da waya mai faɗin screen kuma ya kasance ka rike ta hannu daya, to kaga abin da ya zo maka da wahala a ce sai ka sa yatsan ka jawo daga can sama, sabanin a ce kawai da ƙasa ne zaka jamu. Duk da dai akwai soyin da already notification ba din su ko kuma quick setting panel din su a ƙasa yake. So idan ya kasance bai gabatar da quick setting panel a ƙasa kamar yadda sauran wayoyi suka kasance, so akwai wata manhaja mai suna button quick setting, kun ganta nan wacce da ita ce za mu yi amfani. Da farko ka je cikin Play Store domin ka sauke ta wannan manhaja mai suna button quick setting ko kuma button quick status bar. Kun gani da kun ga icon da zaka ta dauke da shi. Bayan ka sauke ta daga Play Store sai ka bude ta, ma'ana bayan ka install account ka kenan. Idan ka bude za ta ga wannan page dauke da wasu umarni, duk wasu umarnin da aka baka a page ka bi su. Idan muka zo wannan page na gaba akwai accessibility. Wannan accessibility shine wajen da zamu kunna ita wannan manhaja. Kun ga gashi take, so sai mun kunna ta. Idan mun kunna ta mun bada permission na farko kenan, sai mu koma baya. Permission na biyu shine draw overlays. Draw overlays shi ma shine wanda zai ba manhajar dama ko da kana cikin wani application din zaka iya janyo ta da kasa din. So shi ma sai mu bada wannan permission din. Idan muka bada wannan permission sai mu dawo permission na uku shine modify setting. Modify setting sune irin su karo volume, irin su rage brightness da sauransu, da hakuna data ma da Bluetooth duka. Ma'anar zaka ba software dama ta iya canza system setting. So shi ma sai mu kunna shi. Kun ga shi ma mun kunna shi, sai mu dawo baya. Da ka dawo baya za ga next, za ga ta baka wannan goods din. So da ka taba wannan good din za ta kai ka kai tsaye zuwa cikin manhaja din. Idan ta nuna wannan gurin sai ka taba koma ina ne a cikin screen din. Kaga a yanzu manhaja dai ba mu kunna ta ba tun daga an tauna mana alamar cewa service not running. So sai mu kunna ta hanyar taba wajen service not running din. Da ka taba shi za ga koma service running, ma'ana ka kunna manhajar kenan. Yes, abu na gaba da za ka yi shine sai ka shiga wajen tiles din nan. Idan ka shiga wajen tiles to za ga su waɗannan abubuwa da ke ɗauke akan panel ɗin quick setting, irin su Wi-Fi, mobile data, Bluetooth, synchronization, location, auto rotate, do not disturb, touchlight da sauransu. So za ga ba mamaki akwai wasu abubuwan da ba ƙara wanda za ka so ya kasance a suna akai, kamar irin su airplane mode, duk wanda ka taba za ga ya koma sama, irin su hotspot, duk wanda ka taba za ga ya koma sama da sauransu misali. So wannan kenan, sai ka zaɓi dawo wanda kake so su fito nan sai ka san su, sai ka dawo baya. Idan kana so ƙara wasu abubuwan kamar irin su ƙaro haske, su volume da sauransu, sai ka shiga wajen sliders din nan. Idan ka shiga wajen sliders sun gani already brightness yana nan an kunna shi, hasken screen kenan. So idan kana so ka san irin su media volume, Allon volume, ringtone volume, notification volume, voice call volume da sauransu, to kun gani mun sanya su. So da kai wannan sai ka fito wajen manhajar sai ka gwada. Kun gani ga ma wata alama ta fito da ƙasa, da ka jawo za ga ta baka. Kun gani ga brightness din zamu riga zamu karuwa da sauransu. Wannan shine dan takaitaccen bayani akan yadda za ku yi amfani da wannan manhaja. Mun gode, ku kasance da mu a koda yaushe.